Tofa, shahararren jarumin nan mai suna Adam A. Zango ya tsinci kansa a cikin wani mummunan yanayi da kuma tashin hankali, inda wasu mutane da dama suke ganin cewa asiri aka yi masa. Ya labarin yake ne? Ku biyo mu ku sha labari. Domin sanin labarin abubuwa da suke faruwa a cikin duniyar Kannywood da ma duniya baki ɗayanta, danna subscribing ka kuma ka danna alamar ƙararrawa domin da mun tsakuro labari mu zo mu baka ka sha, domin kar a baka baya wajen sanin menene ike faruwa a cikin wannan duniyar tamu baki ɗaya. Muna bi lungu da sako domin mu binciko labaran da suke faruwa a cikin wannan duniyar tamu na yau da kullum. Shin menene ifar da Adam A. Zango wanda har mutane suke ganin cewa asiri aka yi masa? Ga labarin yadda ya kaya. Labarin ba kamar yadda mutane suke ta faɗa ba ne ba. Mutane suna ganin cewa shahararren jarumin nan mai suna Adam A. Zango asiri ake masa, shi sa ake ta sambatu wasu handa suke ganin cewa ma kamar ya samu matsala na kwakwalwa. A zahirin gaskiya Adam A. Zango yana cikin wani yanayi wanda ya kamata a ce mutane sun taimaka masa da addu'a, musamman ma masoyansa. Adam A. Zango mutum ne wanda mutane da dama suke kallon sa a matsayin mutum ne alkhairi kuma mutum ne kyakkyawan mu'amala. Kai hasali ma ana ganin cewa a dukkanin masana'antar Kannywood babu wani shahararren jarumi wanda yake taimakon mutane kamar Adam A. Zango. Inda wasu daga cikin masoya da kuma wanda idansu ya gane musu suka fito social media suke fitan irin alkhairai na Adam A. Zango. To amma shin menene ya jefa Adam A. Zango cikin wannan tashin hankali? Wasu suna cewa asiri ne, a wasu suna cewa rabuwa da matarsa ne, a wasu suna cewa duniya ce ta koya masa darasi, wasu suna cewa duniya ce ta goya masa, ta canja mata, ta juya masa baya, wasu kuma suna cewa a'a yanzu ta kare masa ne babu kuɗi. A zahirin gaskiya ba haka labarin yake ba. Adam A. Zango ne mutum ne mai tarin dukiya, sannan kuma mutum ne mai alkhairi da yawan kyauta, kamar yadda wasu waɗanda abin ya faru da su suka fito suna faɗa. Wasu daga cikin jaruman Kannywood da ma wasu wanda suke wannan masana'anta ta Kannywood sun fito suna faɗa irin alkhairin da Adam A. Zango yi musu. Wasu suna cewa ya ba su mota, wasu suna cewa ya ba su mashin, wasu suna cewa ya sai musu gida, wasu ma suna cewa shi ne biya musu kuɗin haya. Hakika wannan ta zama babban abin alfahari a rayuwar wannan shahararren jarumi mai suna Adam A. Zango, inda ba kasafai aka fiye samun wasu shahararren jarumai su fito suna taimakawa mutane ba, wanda ba tare da sun fito duniya suna faɗa wa duniya cewa suna taimakawa wayannan mutane ba. A namu mahangar mun hango cewa a duk sanda Ubangiji zai baka wata ɗaukaka ko kuma zai kama wani ci gaba a rayuwarka, sai ya jarrabe ka da wani yanayi marar daɗi, wanda shine muke kallon cewa a tabbas Adam A. Zango wata sabuwar ɗaukaka ce za ta zo masa, shi sa Allah ya jarrabe shi da shiga cikin wannan yanayi na damuwa, inda har Adam A. Zango yake ganin cewa mutanen da ita taimakawa a rayuwa sun juya masa baya, ta inda duniya take ta zagin sa, suke faɗar aibin sa tare da faɗar irin wasu abubuwa wanda bai faru a tattare da shi ba, suka zo suna cewa ba shi da alkhairi, sannan kuma mutum ne wanda yake baya son taimakawa mutane. Adam A. Zango ya fito ya yi magana akan wannan abubuwa da mutane suke faɗa a kansa, inda yake ganin cewa yanzu fa lokaci ne wanda ya kamata a ce mutanen da ita taimakawa su fito su goya masa baya tare da faɗa irin alkhairinsa ba. Bai kamata a ce duniya ta bari ana ci masa mutunci, ana zaginsa ba, ana cewa ba shi da kirki, kuma mutane sun san cewa daidai gwargwado yana kwatantawa kuma su ba sun su gimtse. Jarumin ya fito ya ƙara da cewa ya kamata mutane su fito su faɗi irin alkhairinsa da irin taimako, masoyansa ya kamata su fito su kare shi, bai kamata su bari ana ta zaginsa ba. Mu dai abin da za mu iya cewa komai zafi a damu maganinsa Allah. Da haka abin da ya kamata ka gane cewa a duk sanda ka taimaki wani mutum ba fa lallai shi ne taimaka ma ba. Da haka muna ma addu'a Ubangiji Allah ya yayi ma damuwa take damunka.